Allah sa ka sha giya ta aljanna. Allah sa ka yi asara ta zunubin ka dai wace babu. Allah sa kan baban ku ya kumbure da rawani ya zama liman. Allah sa a tara maka watsas dama baban ku watsa zuwa yake taki gona. Allah sa ka masa rako ka hawa bakwai na bene ka ce shiga inna. Allah sa ka masa rako ka ciki da halo daki ka ce baba share zanna. Allah sa ka je gida ka tada ana dakon ka an gama abinci a sha iska a sama. A sabon gari ina jin yunwa na sha ganye abinci na dawon mutane ko a kawo min giya da buredi na ce alhamdulillah dare yayi ba masu abinci da na gaura ko wallahi ga koshi ga caji Allah koshi tantan ga wani Allah zina nake kamar dan zaki biredi da giya to ya ake ci buredi da sha ranar giya da biredi ya Allah ga zuciya to fura kuma fura da me yake kai matafi ma an mai uzuri a zahar ma ya raka a biya wuce billahi addinin musulunci ya zo da sauki har da bashi sunan bahin kare Messi. Oh, brilliant skill from Lionel Messi. Real menace here. Brilliant from Messi.